Fatima daga kowa ke bawa kowa daga kowa ke bawa kowa ya saukar jikin annabi Fatima ya saukar jikin annabi Fatima daga kowa ke bawa kowa Fatima wake ba kowa ya saukar jikin annabi Fatima annabi Fatima da kuke ba kowa ya mai ya kowa da sabo Allah na taone na debo rabbuka ya komai na so na fada daga Fatima za a karbo ga kokari cikin annabi Fatima rabbi salatuka si ta girma sauka darin ta tarlin azima sau daga Fatima zuwa Fatima ta zahiri bai gani ba ya zo kari cikin annabi Fatima ku goda da daima ala sanayin bai sanya kuma sai da bizari mara kuma zira yi da ba sai da bizari mara kuma zira yi da ba na kuni ba ya saukar cikin annabi Fatima salamu alaika zatil aliya ya mai rushe shirka ka zo kake nuna Allah ba hutu na sa'a tsayayya ka zo kari cikin annabi Fatima annabi kai ne can da can tattare yau aikin ka ka kammala kai ne fardu kai ne mufaridu ka fi karfin da karju ka zo kari cikin annabi Fatima jikin ma bari mu ko babu dadi ga kokari jikin annabi Fatima ku kuke ba wa komai ku Allah ya damka wa komai babu kamar kwasa man da canza sai da ya ga an kafa ga kokari jikin annabi Fatima ake ba wa kowa sai ina Rasulullah Ahmad kai kalillah
harshen gaba mai iya dauka nabi ya Rasulallah tsara jikin gaba shakka komai an gada maka ga mai kari in fada maka amma dai rauni Rasulallah ya Rasulallah ai wani zati rabbi yayi maka cikin a cike daka da kansa yake yaba maka Ahmad khair kalimillah ya Rasulallah annabi rana ba ta sika ka kuma baya boye ka kai dai ga kanan gaka sanin kadarin ka sai Allah ya Rasulallah ko yaushe da mulkin ka Allah ne waliyin ka ba ka fitar a nuna ka da ka so ka yake kalla ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah ba wani mai isa gaka yawa kuma baya boye ka mai mulki akan iska sarauta har gaban Allah wani zati can nake hange na ji zubi sabai waige haka kake babatin ka ya sai ma ranar lahira Allah sanda za ka fito a mulkinka koren kaya da rawanin ga malakuti suna ta gadin ka sannan ga alara tana shira wa inna karan zuwa kanka ba wani da a bayanka azimin shi ne takenka Ahmadu babu sama ka sai Allah walide rabbana kai ne komai na samin gane sunanka da na sama ɗaya ne abunka ake ganin Allah haka kake dole furta ta halitta ka taƙaita ta wanda suke ne saman tuta an gaza gano ko silar Allah Ahmad dan mukaminka dai kyawun ɗabi'arka dai girman makakinka ka yarda na ka sai ya Rasulallah السلام عليك رسول الله سلام عليك سلام عليك عليك رسول الله سلام عليك عليك رسول الله سلام عليك إلهك ترك جميعتا أسنت نفار كسيداتا أكارت قامد توتاتا نقوما إن بجاجاتا سلام عليك سلام مغنى أسل زنتي الله يوقع ونمي زنتي صلاة كذاك تنتنتي مامونيتي الله سلام عليك salatin nan da ka saba yi mai yau ma na roƙa a ƙara yi mai ya mamaye duk fadin san mai da kuma batuli ina zan je gaki Allah ya yi na bawaiki ina da karɓar sirri bin na san da na ganna a daki salamu alaika salamu alaiki uwar gaskaya biya gun sarki ɗan aike salamu alaiki a barwa ke zuciya fuskar ita ke neme salamu alaika ai ka fi kyau ka zo
da farin silke ashe kai ne sanadin ai kai ke ba su sai su kai da kai kadai ka zamo ɗaɗan shiga zatinka da ma ka kira ni da muryar ka zo ka kai ni Madina salamu alaika abanana salamu alaika muradina salamu alaika bisu Ahmad kai ke sarrafa ruhina salamu alaika tafiyar da ba a yin yanga dama ba ma yi don burga salamu alaika Muhammad kai ne ji da kai Allahu ya raya ka fi mana umma da abban mu da kai ka zamo aljanna assalamu alaika ya abin kaulara عليك يا أبي الكونار الله سلام عليك السلام عليك يا الكونار الله سلام عليك يا أبي الكونار الله السلام عليك soyayya ni ma na zo ka nufe ni na ƙara so ubangijin da ya zo kana yi na Allah tun kafin zo salatul fati ya ƙara komawa aiki ne da sigar ƙauna ilawa mai da shi sashi kada a yi masa gezi yawan tsawon mulkin Allah don faɗi mabinka aminci kuncin zuwa ziyara salamu alaika assalamu alaika assalamu alaika سيدة الرجال العالمين سلام عليك شكرتك من الله إذا كاسا تغاني كوما وليلا سلام عليك سلام على داد فدا داد الكلمات سلام على سير الإله فكي سلام على درجة النبوة ويواني كاساغاني وتوبة كبزاغا سلام عليك سلام عليك بسلم بازام دينابا سلام عليك أبيك رنت بزاغا سلام عليك أسكن قدرات الله بابا يا عين الكمال عين الجمال سدي بيداني سلام عليك بابا الكريمة بندك يا قرشن جنتي مسؤولين الله تنسانك عزوتي يا يلتي وبعدي دزادي شينا بني دكي من عزنتي تكي إيماني أراي نسانك
ta koda mace salamu alaika assalamu alaika assalamu alaika ya abin kaunara سلام عليك فاطمة سلام عليك فاطمة عليك فاطمة سلام عليك فاطمة سلام عليك فاطمة ما عليك فاطمة سلام عليك فاطمة سلام سلام عليك فاطمة سلام عليك فاطمة فاطمة سلام عليك فاطمة سلام عليك فاطمة فاطمة سلام عليك فاطمة سلام عليك فاطمة سلام عليك فاطمة ilahu ka bana abun fada cikin halayen shimfiɗa abinda na zo yi zan biɗa daga ruhin Fatima sayya salamu alaiki Fatima alfatihi za ka yi lamini yawan kadarin da ka ba wani akwai shiga dukkan zamanin da ya kasanta tankan babu ni salamu alaiki Fatima Abbasu batula ta isa dole ne mu zama mu fallasa gwamnati za mu wari wasa gaisuwa gaban kana dare kusa salamu alaiki Fatima alaiki Fatima ina da abin yi tintini wane zai kawan tsuguni batule ki kara kula da ni kada ba shi aikin babu salamu alaiki Fatima ya kira mar Allah duka na gaje saman sama ke kika tsallake kika kusanci wanda ya zo ke salamu alaiki Fatima alaiki Fatima salamu alaiki sarauniya salamu alaiki azimiya kuka juya dukkan duniya ba kamar kiyama alaiki Fatima alaiki Fatima kita ka daidai sidiya laita mataki da girki a cikin halarar ku sharifiya ya shagaran mu zai zama sadiya salamu alaiki Fatima alaiki Fatima salamu alaiki Fatima ana Fatima ainihin gabaro da san ba za a iya ba ainihin ka gano da san ba za a iya ba la ilaha illallah ainihin ka gano da san ba za a iya ba ya mafi karan muminai ka ƙara kula ni duk yaban da na so in yi rabbana ka daga min fada a cikin Fatima a dada duba ni idan na ci annabi ya kure ya daina tunani la ilaha illallah rabbi ka ki salati da za ya kai saninka har na ɗanɗani zaɓi zumari da ke haifarka in fito daga amada kai na rufa darka da Fatima muka san sirkan guda biya ka la ilaha ya asanan nasu mafi soruwa